manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito al'amura guda uku ce ba irin su yace na farko dai babu yanda za a yi dukiya ta ragu dan ana sadaka sadaka ba ta rage dukiya, sadaka ta zakka ko sadaka ta yau da gobe ba ta rage dukiya, haka manzo Allah ya rantsuwa akai. Abu na biyu babu yanda za a yi wato ainihin ka yafe dangane da wani abin da aka maka ba da dai face sai Allah ya ɗaukaka ka. Abu na uku babu yanda za a yi bawa ya zanto mai tawazu da kaskantar da kai da rashin nuna ni wane ne face sai Allah ya fito da shi a matsayin wanan ne a cikin jama'a, ba shi zai fito da kansa ba, amma in yace zai fito da kanshi sai a kyale shi ya zama kamar hayaki yayi sama daga ƙarshe sai me sai yo kasa. Shi sa suka ce karka zama hayaki, shi kullum hayaki so yake ya sama da ƙarshe kuma sai iska ya kaɗo shi ya dawo. Ina fata an fahimta. To waɗannan ababe guda uku haka suke, wanda duk zai sadaka ba za ta